Kai wayo Allah na, shin wannan kaguwa ce? To amma na ganta haka. Tarihin jarumi Gofitan, shekarunsa, ahalinsa, matakinsa, gidansa da kuma motocinsa. Cikakken sunansa shine Chetanfodi Gofitan. Amma dai an fi kiransa da Gofitan. An haifi wannan jarumi 12 ga watan Janairu a shekara ta 1979. A cikin shekara ta 2021 yana da shekara 42 kenan a duniya. An haife shi a garin Kakaturi Bari Falim, Andhra Pradesh. Mahaifinsa ya rasu Chetanfodi Krishna, mamansa kuma sunanta Lakshamma. Dan uwansa ya rasu Premachan, shi din mataimakin mai bada umarni ne. Wannan jarumi Gofitan yana da aure. Jarumin ya yi aure a 12 ga watan Mayu shekara ta 2013. Sunan matarsa Reshma. Ɗansa na farko shine Virat Krishna, wanda aka haifa a shekara ta 2015. Ɗansa na biyu kuma shine Dhyan, wanda aka haifa a shekara ta 2018. Jarumi Gofitan ya yi karatu. Ya yi karatu a makarantar Ramakrishna Mission Pathsala. Ya yi kwalejinsa a Institute for Engineering College. Ya yi karatu a fannin engineering. Fim na farko wanda ya fara yi shine Toli Balafu. Gofitan ya buga wasa a matsayin villan a cikin fim ɗin Jayam, Naijam da kuma Barsham. Wannan shine gidan Gofitan wanda ke a tsibirin Jovili a Hyderabad. Akalla farashinsa zai kai karo 2 zuwa karo 3.5. Yana da mota Audi Q7, akalla farashinta zai kai $48,000. Yana da mota Volvo, akalla farashinta zai kai $49.27. Tsayinsa zai kai fit 6 a inci kuma 6.1. Nauyinsa kuma zai kai kilogiram 79. Gashin kansa baki ne su duka, ƙwa'idansa kuma brown ce. Wannan shine gashin kansa, gashi nan kuna kalla baki ne. Shi ɗan haifaffen ƙasar Indiya ne. Addinin wannan jarumi shine addinin Hindu. Yana son wasanni da kuma kallon talabijin. Zabinsa a jarumai shine Akineni Nagaswara Rao da kuma NCR Rama Rao. Zabinsa kuma a jarumai mata su ne Sabitri, ta biyu kuma ita ce Saundaraya. Yana ƙaunar wasanni da kuma kallon talabijin. A
abincin da wannan jarumi ya fito shine birniyani. Ana biyansa karo 6 zuwa 8 a duk fim guda ɗaya wanda zai fito a ciki. Yana samun akalla albashin karo 95 daga yanar gizo-gizo. Ku kasance da tashar Alhussein Record TV a koda yaushe. Mun gode, kada ku manta da danna ƙararrawa da kuma yi mana subscribing. Alhussein Record TV, mazaɓaɓɓakar